Fatima ce da faɗe mu, Kanimal wakilu mai sarrafa karni, ilahu ka kara bani in hau mizani, sai ka yarda rabu zan samu sukuni, in dai ka rike mu waza ya guje mu. Rabbi ya Allahu, karo ayyukan da kai wa mahaifinka, in ko martaba da girma gunnaka, almukutar mai wa ma arsalnaka, mai kankara sa sahabu masoyanmu. Ni fa nan gidan nake so in tare, Fatimul auliya uzance ya kare, Barhama jarumin mu babban da kare, Maula garkuwa ina son ka imamu. Baba mun gode, umul kairi sallama ta a gare ki, Fatima mai daban-daban ka ni gabanki, na gane dukan alam ba ta biyunki, alillahi ne suke kan gaishe ki. Zahara ya umma, ya darajar da ta wucewa lissafi, zance wanda ya fi karfin littafi, taki ne da ba a kulle shi da barki, nan fadar shiru kawai nema a rufi. Zahara Fatimatul Batul suna mai tushe, ke cewa su dar zuwa babban sashe, ko Jibrilu ma da ku ne suka kwashe, a Isra'in ma da ku akai dole su kushe. Zahara ba jayayya a nan gurin ko a kiyama, wanda gidanta ne makomar al'umma, Fatima ce abin nufin masu karama, kin zo ne ki ba su an kauda zalama. Komai za su ce mu mun fara, ga dafa in mai jalabi dole mu kara, duk mai san baje mu to mun yi bishara, wallahi yana cikin gidan nan na sahara mai kura. Mun ce umma Fatima ce da fahimmu, sun ce wai taya muke yin zancen mu, Allah ba ya shugaba na ta gabanmu, Fatima ce zuwan cikin komawar mu. Maman Fatima ce ya Zahra uwan zuwa mai tasiri, masu yabon kuka sunan na ta sururi, fetur zahirinsa ne tsantsar shari, yau da fahimku ne ya kawo alkhairi. Mama mata ku zo mu je ga labari, wata uwa ce fara mai annuri, wata koyi na irin ta ake buri, muddin kuka so ta za ku kare da sururi. Ta ce Zahra rijali na kuke ina muku tawili, ga wata jauhara da ta zarce misali, haini dai a cikin ta na samu usuli, mai matsayin isar isa kolin koli. Zahra wata zallar cika nake baku bayani, babu kamar ta ko ina na yaƙini, ya sai da ni fa da ku ne aka sani, kun sai ni kabiri dai ku ne nani. Mama Rabbul arshi wanda ba a yi masa kifi, ba na bin fada cikin kowane gurbi, har auce ni kan tafarkin mabubi, domin shugar kuwa a yayyaye hijabi. Mama Azzara'u Fatima ce da fahimmu, Azzara'u Fatima ce jalabinmu, Azzara'u Fatima ce tarakenmu, Azzara'u Fatima ce buyanmu, Azzara'u Fatima ce haskenmu, Azzara'u Fatima ce shagalinmu, Azzara'u Fatima ce bacinmu, Zahra'u Fatima ce tashinmu, Zahra'u Fatima ce komanmu.